أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى أما بعد ‘yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ɗazu na yi magana a Alfurqan wal Huda TV game da jawaban wannan baiwar Allah kalaman da ta yi, inda na alaƙanta abin da ta yi da kaina. A lokacin ban san ta yi magana akan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ba, ina alaƙanta cewa magana ta gani. To duk da yake a cikin zancen ta ambaci mutum biyu, ina da yaƙinin ɗayan ni ne, domin ta ambaci kalaman da ni ne na faɗe su a cikin shirin da na yi game da wata 'yar TikTok wacce mahaifinta ya zane ta bayan ta yi bidiyo tsirara, wanda za mu sa muku jawabin da na yi a can a yanzu a nan insha Allahu ta'ala. Ta ce bayan wani ta ga wani ma ya sake, to da wannan na tabbatar mutum biyu take nufi da ni da wani na, sai daga baya na gano wai ashe ɗayan tana nufin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Babu shakka wannan ba ƙaramin rashin ladabi ba ne, ba ƙaramin rashin sanin ƙima ta malaman addini ba ce. A lokacin da na yi waccan magana a Alfurqan na ɗauki abin da sauƙi, saboda me ni a wajena ni don ta faɗi irin waɗannan kalamai a kaina ban ɗauki kaina a komai ba. To amma lokacin da na ci karo da jawabanta, ina ji ana ta comment ana cewa da Sheikh Daurawa take, sai na bibiyi abin, sai na samu wannan bidiyo da za ku ji a yanzu maganar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa game da mata ɗin, wanda ga dukkan alamu malam ya yi maganar ne a tsakanin ko shekarun jiya zuwa yau, ko ba dai yaushe ne bata jima ba. To amma ni na yi waccan maganar kusan zan iya cewa ya kai kusan sati uku baya. Na yi magana akan makamanciyar maganar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ina magana ne a lokacin akan 'yan TikTok. Kamar yadda zan samu ku gurin da na yi magana ku ji a yanzu. Kafin nan zan tafi kai tsaye da zuwa ga maganar da shi malam ya faɗa har ta zama ƙari a wajen ita wannan baiwar Allah. Ce mace ce daɗin duniya, to me mace? Mafi muni a jikin mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burkiya? Shi ne, shi yasa aka ɓoye shi ai. Ai da shi mata suke nuna gudu za ita yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace, to da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma. Bayi da kyan gani, bayi da kyan abu. Fitsari, kashi da jini da al'ada da sauransu da fitar yaro. Me zai za hankalinka a duniya raba ka da Allah. To wannan ita ce maganar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kuma gaskiya ce malam ya furta. To ni kuma na yi magana ta sati biyu da suka wuce kamar da kuke gani a cikin wannan hoto a ƙarƙashin wani postin da na yi live stream ne a can Alfurqan, inda muka yi wa abin take da bidiyon TikTok uba ya zane yarsa saboda bidiyon iskanci. A can ne muka yi nasiha ga mata 'yan TikTok, muka faɗi maganganu makamancin wanda malam ya faɗi a yanzu, wanda nake tabbatar muku da cewa jawabaina da na wato ko Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa su wannan baiwar Allah ta haɗa, take cewa ta ga wani yayi wani ma ya sake. Bari in sa muku jawabin da ne a nan ɗin akan wannan kafin mu kai ga abin da shine hakikanin ko mu ce gundarin abin da ya jawo za mu yi wannan magana. To gaskiyar magana, wannan matsala ta TikTok manyan ƙasar nan idan ba su tashi sun yaƙe ta ba, wallahi sai Allah ya tsaye da su ranar gobe alƙiyama, Allah ya tambaye su. Wallahi sai Allah ya tambaye su, domin kuwa an yada tsiraici, an tallata shi, an tozarta ya mace, an wulakanta mutuntaka ta mace, kuma suna da damar su hana ba su hana ba. Abin bakin ciki mace ta zo tana jujjuya jiki, abin haushi suna ji da baya, mace ta zo tana juya baya. Su kansu masu kallo suna ganin kamar abin sha'awa ne, kazanta ce, sani ne ba su yi ba, ko kuma idan su ne ya rufe. Domin a jikin ɗan adam baya nan inda suke gadara da shi suna juya mai a gurin tukunya kashi ce. Inda namiji yana da hankali, wannan gurin ba zai ja hankalinsa ba har a rika juya ana masa barazana da shi, ana sa yana sabawa Allah. Babu gurin da yafi kusa da kazanta irin nan. Na ɗaya, ta nan ake fitar da kashi. In za ta yi tusa ta nan take yi. in za ta hau kan masai gaba ɗaya wannan gurin ne zai je ya runguma masai gaba ɗaya, duk wannan warin da wannan tiririn
da yake cikin wannan matsayi ko ma wace iri ce dole sai ya dawo. To kaga wannan gurin mafi munin guri ne a jikin dan adam, ba wani abu bane da zai zo na tsona ido har a rika juya shi ana wani takama kai kuma kana kalla wai kana jin daɗi. Ina wani jin daɗi yake kallon kazanta, gurin fitar kashi da tusa, gurin ɗoyi. To kalamai ne marasa daɗin ji, amma na faɗa dan waɗanda suke zuwa suke kalla suna ji kamar burgewa ce sai daina kallon abin a matsayin sha'awa. Idan kana so ka kyamaci abin da waɗannan suke yi, duk lokacin da zaka kalle su ka siffanta su da abin da na faɗa, suna fara jujuya kamanta su da wannan. Kaddara cikin ta fal kashi ne fal a cikin ta take rawar. Ka kaddara hakan a ranka, ka kaddara gurin da take takama da shi kazanta ce a ciki kawai. Sannan ka kaddara ga ta nan cikin yanayin al'ada ma watakila jini yana zuba, kazamin jini mai ɗoyi. Ban faɗa don in wulaƙanta mata ku gafarce ni, amma masu yin waɗannan abubuwan sun wuce gona da iri. Dole a bayyana aibin da ke tattare da mata don su daina jan hankalin wanda yake gani. Ka daina ruɗuwa da an wanke tufa an sa. Wallahi yanayin da wata take rawa inda za ka zo kusa da ita, ɗoyin da take yi ba za ka iya kwantarta ba. Saboda da yawa wasu matan suna da warin jiki, suna da warin ƙashi. Musamman in suka sha ta ɗan jujjuya gumi ya taɓa ta. To duk wani guri mai lungu sai ɗumi uwa ɗoriyar ka tasowa. To kai kuma kana kalla wai daɗi kake ji wai abin nan, bayan kayan ɗoyi da ƙazanta ne. Ya kamata a gafarce ni, ban faɗi don in wulaƙanta mata ko in tozarta su ba, a'a na faɗa ne don masu ɗin su daina ɗaukar wannan a matsayin abin alfahari. In kina so ki zama tsaftatacciya to ki je ki wa mijinki, ki gyara jikinki, ki tsaftace jikinki, ki je ki kyautata mijinki. Kuma shekaru suna nan tafe, tsufa yana nan tafe. In ki takamar ki buɗe TikTok ki baɗala, in lokaci ya ja kya goge dan kar a gani. Ba dai haka kike takama ba, za ki goge? To ai ki sani kina ɗora akwai masu downloading. Bayan kin yi akwai masu sawa a YouTube, akwai masu sawa a Facebook, akwai masu kaiwa Instagram su tuttura mutane, akwai masu tuttura ta Telegram, duk wani guri su Twitter akwai masu zuwa sakai, wani ma a drive ɗinsa zai je ya saka. Sai da shekara 20-30 kawai ya je ya dalubo shi ya dawo da shi online. To, ‘yan uwa kun dai ji jawaban da nayi sati 2 da suka wuce. Wanda ga dukkan alamu malam ya yi tasa fata wanda ya bayan na yi jawabina. In ma kuma malam ya riga ni ne to ban san ya yi magana a kai ba. Shi yasa lokacin da na yi magana a jiya a ɗazu kai a Alfurkan ban ambace shi ba. Na ce da ni take. Da wani ɗayan wanda ban san wa take nufi ba. Bari in sanya muku jawabinta ku ji a yanzu, duk dai kafin mu kai ga gundarin abin da nake so in yi magana a kai. Bari in sa muku jawabin da ta yi wanda zai tabbatar muku da cewa tana nufin maganar da nai da kuma ta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wacce na gano daga baya cewa shine mutum na biyu da take nufi a cikin zancenta. Idan Allah dan Annabi mai malaman zamanin nan suke nema su zama ne, wace irin rayuwa malaman wannan zamanin suka koma yi? Ha'a, wannan irin abu ne. Kowanne malami ya dauko shararsa sai ya ce wai mata wari suke, in ka gama zaunan su ba za ka so ka ƙara gani ba. Haka na ga ranan wani ya postin. Ai in ka ga mace mazaunanta najasa ne. Ai in ka gani ba za ka so ka ƙara gani ba. Ta nan take kashi, ta nan take al'ada. Ha'a, na dauka wasa ne kawai, sai jiya na ƙara cin karo da wani. Shi ma ya zo ya kafa loudspeaker yana yi. Ai duk macen da ka sani in ka ganta, ka ga wannan gurin da take tunƙaho da shi, in ka kalla ba za ka so, in ta buɗe maka wai in ka kalla ba za ka so ka ƙara gani ba. In ji waye? Kar ka manta nan gurin da kake wulakanta kake aibatawa, ta nan fa aka haife ka, ta nan mahaifiyarka ta haifo ka, ko mantawa kai a tuna maka. Wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan kawai matarka ta ɓata maka rai a gida, ko kuma a an baka haushi sai kuma ka zo duk kai kuɗin gora kana wulakanta mata? Ai wallahi malamai, ni a tunani na idan har ba ku daga darajar mata ba, wallahi ba za ku zo ku sa speaker ku rinka aibata mata ba. Me muka yi muku? Me muka yi muku da za ku rinka mana wannan wulakancin a social media? Har an yi postin wani wasu yan comment yan iska su ma dama suna zuwa suna comment wai su wallahi sun ji sun tsani mace ma. Wani ya ce ma shi ba zai ma auren ba kwata-kwata. Wani ya ce shi yanzu in ya ga mace ma a banza yake kallanta. To yanzu an daga darajar mu kenan? Wannan kalmar da aka fito aka faɗa wa duniya
an mana adalci kenan? Wanda sako kake son isarwa kai malami dan Allah? Wannan wa'azin da kake na cewa mata najasa ne, wanda sako zai isar maka? Ai ya kamata da abin da za a yi shi da hujja. To wanda sako kake son ka isar akai? To mace te maka rana, wallahi mun muku ranar da har abada ba me muku, domin mu akan mu ake duk wani artabu da ka sani na rayuwa. Ka fita ka sha rana, ka sha zafi, wani ma a yi maka shegen duka akan neman abincinka, ka zo kuma ka kawo wa mace kana harɗa da kafa tana falo. Yau in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, gobe in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, jibi sai ka nemi gidansu ka je ka ce ka kasa gane kanta. Shikenan kuma sai a zo a rinka wulakanta mu a social media. Me muka yi muku, me muka tare muku? Allah ya halittarsa ka ce zaka wulakanta? Yanzu kai idan mahaifiyarka tukunna ma bari ma turatan mu da muke jin haushi da ake yi, idan mahaifiyarka kai me wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake, kana cewa ai gurin nan doyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka, yanzu in babarka da ta haife ka ta ji za ta ji daɗi? Wannan wata irin rayuwa muke yi ne? Sai an yi magana a ce an yi wa malamai rashin kunya, bayan su kuma malaman su ne yanzu sun kasa ma gane wanne wa'azi za su yi wanda ya kamata. Ba wallahi da abin nan da kwana jiya da ƙyar ne bacci, na ga ɗaya na ga biyu, shikenan yanzu wa'azin ku ya koma akan mata, a jikinsu najasa ne kaza kaza, kuma a haka kuke bi, a haka kuka liƙe kuke. To alhamdulillah yan uwa, kun dai ji abin da ta faɗa, kun je abin da yake tabbatar muku da cewa tana nufin ni da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda haka yake nufin ta fara jin magana ta, domin ni ne magana akan juya baya. Na ce guri ne na fitar ƙazanta, waje ne da yake runguman masai, guri ne na kaza, guri ne na kaza. Shi kuma malam shi ya magana akan gaban mace, wato al'aurarta. To magana ta gaskiya, kamar da na faɗa ɗazu Alfurkan, ba mi fa wannan magana ba a yi ta dan a aibanta mata ba, kamar da ita wannan baiwa Allah take zato. Magana ta gaskiya, ban ji daɗin kalaman da ta yi ba, bayan na gano cewa Sheikh Daura ma ya magana irin wacce ne, wanda duk wanda ya san kimar malamai, kuskure ne a ce yarinya mai karancin shekaru kamar irin wannan za ta iya fitowa ta faɗa malami kamar Sheikh Aminu Daura irin waɗannan miyagun kalama. To amma Allah shirye ta, ubangiji ya sa ta gane. Fata muke yi Allah ya ɗora ta akan hanya mafi dacewa, ta bar irin waɗannan abubuwa, domin ba ma mugun fata ga kowa, ba ma mugun nufi ga kowa, ko ba tsoron kowa muke ba. Muna faɗi ne kawai dan wanda muke gayawa ya san bakinsa muke ba mu gaya masa dan tsangwama ko cin mutunci ba, sai dan ya gyara. Allah madaukakin sarki ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Fir'auna ma Allah cewa ko gaya masa kalma mai taushi, ku gaya masa magana mai daɗi, wacce ta kila ya wa'azantu ko ya ji tsoron Allah ya gyara. To haka lamari na faɗin gaskiya yake. Ba a gaya mutum gaskiya ta bayan gida, ba a gaya mutum gaskiya irin keke da keke a nuna lalle 100% shi ba mutumin kirki ba ne. Sai an haɗa da kalaman da zai gamsu cewa ba kiyayya da tamore ne yasa ake mai wannan abu ba, ya gamsu cewa lalle gaskiyar ake so a gaya masa. To wannan kenan. To kamar da na faɗa a can a ɗazu, ba a yi wannan magana dan a wulaƙanta mata ba, a sai dan ana so a yi amfani da wani fiƙihu irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a rage wa mutane kaifin jarabar son kallon tsiraici da suke. Malam anan ya yi magana ne akan tsiraici, shi yasa ya magana akan yake cewa ta yaya za a yi wannan abin in ka san haka yake ma har zai raba ka da Allah. Kaga shi yana sukar aibanta zina ne, bai kamata ka je ka biye masa ka saba wa Allah ba. Ni kuma na yi magana akan bayyana tsiraici. To ta yaya za a yi a rage wa mutane kaifin wato ko masifar kallon tsiraici da zinace-zinace? To akwai fiƙihu na annabi sallallahu alaihi wasallam wajen rage ɓanna. Wani lokacin annabi yakan maganin ɓanna ta hanyar tsoratarwa daga wannan ɓannar. Wani lokacin maza Allah yakan nuna hatsarin da ke tattare da aikata ta a duniya da lahira. Wani lokacin kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi munin wannan abin, ya faɗi munin abin don mutane su daina ganin kimar abin, don su daina saba wa Allah ta dalilin dan wannan abu. To idan kwarjini mace take ma, shi yasa kake zakewa saban Allah saboda ita, saboda wannan abu da take kunkunshewa a jikinta, to ga yanda abin yake, in ka ji watakila ka nemi na halal ka daina bewa na haramci. To haka muka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya ga mushen dan akuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya, ya ce duk wannan duniyar da muke gani, maza Allah ya ce wannan duniyar, wannan mushen ya fi daraja a wajen Allah saboda wannan duniyar. Duniya ta fi kaskanci a wajen Allah sama da wannan mushen. To kaga wannan hikima ce fa dan a rage wa mutane kaifin son duniya, kamar da muka faɗa a baya. Amma in banda haka,
a cikin duniya din in muka ɗauko duniya muka aje akwai mutane a ciki ai mutane sun fi wannan sun fi ɗan akuya daraja to amma fiqhu na manzo sallallahu alaihi wasallam sai wa a duniya gaba ɗaya kuɗin goro wannan ɗan akuyan inda da wani abu da zai zama mai daraja a wajen Allah inda duniya ta isa to inda da wani abin halitta da zai zama mai kima a wajen Allah har Allah ya so abin to gwanda wannan da wancan da duniya domin shi wannan mushe ne wannan abin ba zai saba Allah ba bayan ya mutu amma duniya bata tashi ba har yanzu a cikin ta ana saban Allah kaga akwai fiqhu na manzon Allah a ciki dan a ragewa mutane kaifin ganin kwarjinin duniya to duk sanda malamai suka yi magana ke da ba malama ba kyautuwa yake bi da hikima ki ji meye ma dalilin yin haka shi yasa na faɗa na ce da yawa masu sakin harshe akan malamai sukan soki malaman kuma abin ya koma kan manzon Allah ba tare da sun sani ba me yasa na ce haka saboda wani abu ne malamai za su faɗi ka zo kana sukar su ta iya annabi ne ya fara faɗa ta iya yiwa kuma wani abu ne annabi bai faɗi ba amma fiqhun annabi suka ɗauki usulubinsa suka yi magana domin kiran mutane zuwa ga hanyar Allah to da haka baiwar Allah ya shirye ki ya sa ki gane ba a faɗi wannan magana don a wulaƙanta mata ba kuma shi malam yana magana akan saɓan Allah ya ce bai kamata wannan ya ruɗe ka ba wannan ƙazamin abu ya ruɗe ka kaje ka saɓa wa Allah ba bai kamata ba kuma wannan shine daidai in mutum yana da hankali sannan ni ma ne magana akan tsaraici in ka san ƙazantar da ke tattare da wannan abu da ake tunƙaho da shi har wata za ta zo tana jujjuya tana cewa wai an gani ita Allah ya bata saboda tsabagen rashin kunya da ƙarancin albarka da tozarta da alamar 'yan wuta da taɓewa da toshewar basira da suka tabbata a kanta ta tsaya gaban kwalbar waya tana nuna dubunnan mutane a duniya tana cewa kun gani Allah ne ya bata wai hasada ake mata hasbunallahu wa ni'mal wakil to kaga dan me take wannan tinkahon saboda wasu suna ɗaukar abin da kima suna ɓata lokaci suna kalla idan ka san cewa lokacin da ake girgiza wannan abu da ake yaudara ka da shi tusa tana iya kubucewa gurin da ake girgiza wajen fitar kashi ne gurin da ake girgizawa guri ne da yake runguman masai kowace rana ɗoyin masai da warinta yake turara gurin to kaga ba za a rika ma tinkaho da shi a rika yaudarar ka ba kyautuwa a ce kana in har ka tuna da wannan to za ka gane cewa wannan ba wani abin da zai tsone maka ido bane shi yasa a baya na faɗa a cikin bidiyon da na sanya muku waccan magana da ne baya da sati biyu alfurqan na ce duk lokacin da kake kokarin sabawa Allah ko wata take nuna tsareci tana juya wani abu a jikinta dan ka kalla ta motsa ma sha'awar saban Allah ka fara tuno da wannan kazantar ka kaddara a ranka wannan gurin da take juyawa a lokacin matusa na iya kubuce mata guri ne mai wari guri ne mai ɗoyi hatta jikinta gurare masu lungu a jikinta suna iya ɗaukar wari sakamakon wannan rawa da take ta haɗa gumi ka gani ta haɗa gumi warin hamata na tashi kowane lungu na jikinta da saƙo yana iya fitar da ɗoyi sakamakon wannan rawa da take to don me a wannan yanayin kuma za ka riƙa wani sha'awarta har ta sa ka riƙa saɓa ubangijinka da haka ku gane cewa so ake mutane su tsira daga halaka ake munanta abin ba wai so ake a soki mata ba ai kun ga ba alakanta abin da matan aure ba alakanta abin da 'yan mata kamammu ba a'a ana maganar fasikan mata bai kamata ka saboda kazamin abu ka je ka zakewa ubangiji ka je ka zakewa saban Allah ba ka je ka rika zina ko ka rika kallon tsiraici abin da Allah ubangiji ya haramta ma wace riba za ka samu a cikin wannan abu da take jujjuya maka saboda haka mu ba mu faɗi wannan magana don ɓatanci ko cin mutunci ba a gyara kayan ka to shi sa na faɗa na ce ita watakila iya abin da aka yanko aka faɗi ta ji amma da ta san wa'azi ake gyara ake kaga ai bai kamata ta fito ta wannan maganar ba sannan idan muka duba abin da na faɗi a baya magana ta gaskiya ta yi da'awar an ci an tozarta mata da aka faɗa haka gaskiya ba a tozarta su ba wani abu ne da ɗan adam yake yi aka faɗa kuma ba wanda ya sai ce ƙarya ne waɗannan abubuwan ba wanda ya sai ce mata ba sa yi ba wanda zai ce duk ɗan adam ma yana yin wannan abin amma dai an alakanta da matan saboda a ɗaukewa mutum tunanin wato ya daina jin kimar wannan abu to amma game da ragewa mata kima idan wannan baiwar Allah ta yi tunani za ta ga cewa matan da ke fitowa suna bayyana tsiraici a su suke zubi da mutuncin mata mace ta zo gaban kwalbar waya tana nuna wa duniya tsiraicinta wani abu shi yasa malam ya nuna maka cewa in abin yana da kyau dan me ai shi yasa ake ɓoye shi to ka gani wannan wulakanta mata ne suke masu fitowa suna girgiza a gaban kwalbar waya duk wani guri a jikinta wanda shari'a ta ce ta ɓoye za ta fito tana nunawa wannan ita ce ta tozarta mata kin ga kenan kyautuwa yake juya kan waɗancan ki nuna cewa gaskiya suna tozarta mata bai dace su yi haka ba amma malamai gyara suka nufata shi ko gyara dama wani lokacin sai an ɗan taɓa abin da mutum yake so an soki abin
dan a rage masa ganin kimar abin, watakila ya gane ba daidai bane ba. Saboda haka baiwar Allah ke sani ba magana akai akan mata gaba ɗaya ba, ana magana ne akan mata waɗanda mutum zai je saba wa Allah da su, ko dai ta fuskar ya zina da su, ko kuma ya je yana su haɗu da shi da su suna nuna tsaraici shi kuma yana kalla. Da haka wannan shine fiqhu ne daga cikin fiqhu na da'awa. Bari in ba ku wani misali wanda zai ƙara fito muku da hakan. Allah ya ji kan Dr. Ahmad BUK, ya gafarta masa, ya haskaka kabarinsa. Dr. Ahmad Bamba ya sa aljanna ce makomarsa. Shekaru da dama na taɓa jin wani kaset ɗinsa yana magana akan wani mutum ya zo ya mazo masa hankalinsa a tashi, ce mutum ne naga sai rama yake. Sai nan kawai zuwa Dr. Ahmad da magana yake cewa malam ai shi da iyalinsa ga yanda suke da matarsa. Shi wannan mai tambaya ya je yana tambayar matarsa wai dan Allah bata taba zina ba, yayi ta tambayar ta tace ita bata taba yi ba. Haka suka yi ta yi da shi da ita, motsi kaɗan sai abin ya motsa mai ce da Allah baki taba zina ba. Ga irin waɗannan tambayoyin ba su dace ba, sakarci ne da kishi suka ɗebe shi yake irin wannan tambayar. Kaga in ta taba yi ba ta fito ta ce ta taba yi ba, kuma bata taba yin ba yake mata wannan tambaya, sai ta ɗauka zarginta yake, amma shi kishi ya turnuƙo shi ya zo yake wannan tambaya. Ranan dai kawai sai yana tambayar ta baki taba zina ba kuwa, take cewa da shi ta taba yi a jami'a so ɗaya. Wani malamin su ya ce ba za ta ci jarabawa ba sai ta ba da kanta. Haka suka yi da ainihin wato ko shi wannan malami. To shine dai sau ɗaya, daga nan bata ƙara yi ba. Ya ce to daga nan ya shiga damuwa, ya rasa inda zai sa kansa. Dr. Ahmad Bamba yake cewa na ga mutum sai rama yake, nake tambayarsa me yasa shi rama shi kuwa. Sai yake cewa da Dr. Ahmad ina ji haka labarin ya zo, domin na ji ne shekaru da yawa a wani karatu na Dr. Ahmad BUK. Saboda haka yake cewa da shi ai algafarta malam ga yanda muka yi da iyalina, yake gaya masa, yace ga yanda suka yi da matarsa, kuma ƙarshe ga abin da ta faɗa. Dr. Ahmad ya ce sai na ce da shi ka sani ko shaɗan ne ya tunkwaɓi ma bakinta ta faɗa, kai ba haka bane. Sai ce wallahi shaɗan ne ya tunkwaɓi bakinta. Shine malam yake cewa to kaga da kanta fa ta bashi yaƙinin bata taɓa aikata alfasha ba, amma kuma ya matsa da tambayoyi na rashin kamun kai, har ta kai ga da ƙarshe kuma ya zo yana neman wato wata madogara wacce bata kai saƙar gizo-gizo ba. Haka Dr. Ahmad ya faɗa. Wataƙila wasunku sun ji wannan sun taɓa jin wannan karatun, wannan labarin daga bakin Dr. Ahmad kamar yadda na ji, amma shekarun da ɗan dama. To kaga anan na kawo wannan ne dan in haska mana abin da ke tattare, wato usulubin da malamai suke bi domin magance ɓanna. Domin inda Dr. Ahmad Bamba ya ce da shi wataƙila inda kai ne aka zo ba da wannan zancen cewa za ka yi tunda ta gaya ma kawai ka je ka sake ta, fasika ce. Kaga Dr. bai wannan ba, sai kawo ta magana da za ta ɗauke hankalinsa daga kan abin da yake zato a zuciyarsa. To kenan a iya faɗin wani lokacin munin abu don a ɗauki hankalin mutum daga kai. A iya kawo ta magana ko ma wace iri ce, matuƙar wannan maganar ba ƙarya aka yi ba wani abu aka yi na saɓan Allah ba, a dai ɗauko wata magana mai zafi mai ta hikima wacce za a janye tunanin mutum daga wani abu da yake damunsa. Wannan shi ake kira suna al'ilajin ruhi, wato a yi magani ga wato ruhin ɗan adam ta hanyar wato ko a faɗi wata magana ta hikima wajen a magance masa wannan matsalar. Domin daga cikin cututtuka akwai cutar da ba gangan jiki take bi ba, tana bin zuciya ne. To irin wannan cututtukan da suka shafi damuwa da tunani da ra'ayi, ba a canja wa mutum, ba a cirewa mutum su galibi sai da hikinkimu da maganganu na hikima da fasaha. Su ne za su sa ɗan adam tunaninsa ya tashi daga yanda yake kallon abu zuwa wani. To wannan fiqhun ne yasa aka bi wannan usulubin dan a munantawa mutane surar da suke gani game da mata, har suke zuwa suna zakewa saban Allah subhanahu wataala. Da haka ki kwantar da hankalinki, ba a niyyar cin mutuncin iyaye mata ba. Kowane ɗan adam yana da uwa, yana da mata, yana da 'ya'ya mata. An faɗa ne dan a ragewa mutane ɓan. To saboda haka muke kira ga duk waɗanda irin wannan fatawa ta je wajen su, kar su ɗauki abin da wata sura, su ɗauka cewa gyara ne. Dan masu kallon tsiraici su daina ganin abin da kima aka faɗa. Dan kuma masu zuwa su zakewa zina su ma su daina zuwa suna ainihin wato ko zake mata. A ƙarshe ina kira ga dukkan 'yan mata, musamman ita wannan baiwar Allah da ire-irenta, ya kamata a ce ku sani cewa duk abin da kuke yi a social media a yanzu, ki fito ki magana yau ki ce wannan, gobe ki ce wancan, abu ne da lokaci ne zai wuce, wata rana za ki tsufa. Ya kyautu a ce ki rika sa hijabi ko da za ki magana, kuma ki rika faɗin maganganu waɗanda suke duk wanda ya gani zai ce lalle wannan nasiha take yi. Yanzu kin ga kalaman da ta rika yi a nan na cewa mai yasa malaman zamani, wannan ba gyara bane, ɓanna ce. Idan muka daina ganin kimar malamai, waye zai gaya mana mu ji in mun yi laifi, in mun yi kuskure?
waye zai mana wa'azi, wa zai mana rabon gado in an yi mutuwa, waye zai fitar da zakka idan dukiya da sabin zakka ya kai, suwaye za su ke koya mana sallah, azumi, zakka. Yanzu ga Ramadana nan zai shigo, suwaye za su ke mana tafsirin Ramadana? Kin ga ba ire-iren ku ne za su yi ba. Suwaye za su ke karanta mana hadisan manzon Allah, su rika gaya mana lahira, su rika mana gyara, su rika mana wa'azi. Dole wani aiki ne gagarumi da ba za ki iya ba. Wani aiki ne da malamai magada annaba suke yi. Kin ga bai kyauta azub da kimar su ba saboda kawai sun faɗi wata magana akan mata, tare da cewa ke ma kin shaida cewa suna da iyaye mata, suna da 'ya'ya mata, suna da matansu na aure. To kin ga kenan ba wai cin mutunci ake nufi ba, wata hikima ce aka bi don a ɗauke tunanin mutane da kan saɓan Allah. Da fatan saƙona ya kai ga dukkan waɗanda suke da tunani irin wannan. Allah kuma Ubangiji ya ba ku ainihin wato ko ikon gyarawa. To da haka kamar da na faɗi a baya, kyautuwa ya ce ku rika sa hijabi. Ba a hana ku magana a social media ba, amma ki sa hijabi, ki zama mai kima. Sannan kuma maimakon irin waɗannan kalaman sai ku dawo ku rika nasiha. Kamar da waccan da ake cewa dawayya take yi, ki za ki rika nasiha, kina gyara, musamman masu yin wannan banna ta bayyana tsaraici, maga kin fito kina caccaka su, kina musu nasiha da hikima da basira, ko su ma sa gyara. Allah Ubangiji ya shirye ki, ya shirye mu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.